Kai Kalanzir, barin waɗa maka, bai yiwa a ce na to na kawo maka lemu na aje maka, a ce wai ko kallo na baka yi ba, har in juya in ba wurin ga a ce baka kalle ni ba, sannan ba diri ta hini ba, ba kyau an ka hini ba, ba sa riga an ka hini ba. Dan me da zantan wa in kawo maka lemu ko kallo na ba ka yi. Duk waɗanda abubuwa da ke waɗi ko wani lemu kayan daɗi da kuma haka ne ni ba shi ya burge ni ba a shigar da ta yi ingantaccen riga mai zauna mamace ka jiki ɗan yadda miji iri na Kalanzir ka bukata shiga ne ta cikin jin daɗi shi ya sake gana bita da kallo sai ga ki ke gita ne ai ni ke ma samin damuwa Na sa maka damuwa. yi mana Ban gane na sa maka damuwa. to wagar riga ta Wal Bilkisu Bilkisu Na'am. zo Me gida gani? dauna gwada mata riga Au, rigar da na siyo? Gata. Rigar da na siyo a City Shop. city shop City Shop. A can na siyo rigata ba irin rigunan da ake siye ana ɗunkawa ba ne kuma ba irin rigunan da ake saya a shago ba ne. A City Shop na je na siya tawa. ƙarya kake Kalanzir, wadda riga ƙasashen waje ka siyo ta. Munafikin Allah ƙasashen waje ka siyo wa riga. Yanzu wato ni zaka ci amana ta. ina da fite ci kwalata cikin gidana Kowa ma kake na ci kwalaka na rangware ka ƙarya kake ka ci. shagon Adamu bizo na sota shagon Adamu Ko bizo lalle ke kallo na an ni. sai da nice Wallahi in ki koma kallo na hakki har shiru ina ga me ko in halaka ku cikin gidan. Aikin ba. eleta kewon ku yan wanka nan Me za ka nan gabana? A gabana? ina da fite A gabana za ka yi? ina da fite ki na wulakanci Isoki amarya. ko ma ki kat city shop sun biya Gabana? dayaki Magana banza magana yoyi. Tambada banza tambada yoyi. ke kuma ki cire girman kai ki cire A'a, ai yanzu kuma na cire girman kai na komo ma hanya. Yanzu ni ma kaina yanzu zan bi ka inda ka so mata rigar nan ni ma mu garin ya mai asiri. city shop na shagon Adamu bizo Zan A je nan can Yamai. city shot din nan nan. da ka sayya Zan je can in a sai riga duk da can. fitan da a Nijar gaba ɗan nan ya ka sayya shagon Adamu bizo Daga yanzu na ba sayan gwanjon Saudiya, gwanjon gada aka tattarowa ana kawo da Saudiya na ba sayan. to ke huta Daga yanzu zan kama tahiya can. ke huta amma da ke ma kure ni ke ma kure saba kalandar ne kai shi ke ma yasa. kure kalandar Saba ne kai. To mu tayi. ranar kwana amarya sana'a ne A City Shop za ku samu riguna na mata kala daban-daban tare da takalma da jakunkuna da dai sauransu. Mazauninmu yana nan daidai Turo STB a babban birnin Yamai ko kuma ku tuntuɓe mu ta nambar waya kamar haka: 9641 33 59.